الحمد لله الملك الديان خلق الإنسان وفضله على سائر الخلق بالنطق والعقل والبيان إقامة للحجة والبرهان والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداهم إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. عباد الله، إذا كنا نحتال على قضاء الدنيا وقضاتها بالجاه والمال والإنكار بالحجة الكاذبة واليمين الغموس، فإن شهود الآخرة ليسوا كذلك، وأعظم شهادة هو الله، فقد أحاط علمه بما توسوس به نفس العبد، ولا يتكلم العبد بكلمة إلا ولها رقيب يرقبها ومعد لذلك يكتبها. أما اللسان فهو رسول القلب وترجمانه ودليله، صغير جرمه عظيم خطره، وأعصى الأعضاء على الإنسان هو اللسان، واللسان آية سبحان مبدئها وصانئها. فاللسان واحد في الشكل والمنظر، ولكن الكلام مختلف. قال الله تبارك وتعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. واللسان باب عظيم إلى النار، لحديث معاذ رضي الله عنه: أن أؤاخذ على ما نقول؟ فقال صلى الله عليه وسلم: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. كما أنه باب عظيم إلى الجنة، للحديث: إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها 70 خريفا في جهنم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا مسلمي، بيان يبود بوديا الله سبحانه وتعالى لكم صلاة متار نوا منزل الله صلى الله عليه وسلم. إنا كيران كدني كينا مجزء لن الله مجير ما دوكك كما مكيا يدو كوكينسا سودك أفا كما مكلا. Allah madaukaki fa yana cewa: haƙiƙa mun halicci ɗan adam, kuma sannan mun san abin da zuciyarsa ko ransa yake jujjuyawa na waswasi, kuma mu mun fi shi kusa da kansa fiye da lakar jannai, wato jijiyar wuyarsa. Yayin da masu ɗaukar magana daga gefen damansa da hagunsa suke tsaye suna jin dukkan abin da zai faɗi, babu abin da zai furuci da shi sai face akwai mai rubutu na alheri, akwai kuma mai rubutu na sharri. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana mala'iku suna rubuta dukkan abin da muka faɗi. In mun faɗi alheri, za a rubuta mun faɗi alheri, kuma za a yi mana sakayya a kansa. In mun faɗi mummunan abu, to kuma za a rubuta shi a kanmu. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta mana. Ya bayin Allah, in mun kasance a duniya muna yin 'yan dabarunmu
yadda zamu cewaye wa alƙalanci da alƙalai na zamanin yanzu, ko mu bada dukiya, ko idan an ce mun yi laifi mu ce a'a ba mu ba, ko kuma mu kawo hujja ta ƙarya da kuma rantsuwa ma ta ƙarya mai dilmi ya mutunta halaka shi. Idan a duniya muna iya yin wannan kuma mu tsira, la'alla ma wani ya zauna lafiya. An kai shi gaban alƙali ya yi dabara, an zo an bayyana cewa a'a shikenan ya tsira, alhali ko ya san ya yi laifi, yana murna yana farin ciki. To in muna yin wannan a duniya, ya kamata mu sani cewa shaidun ran tashin alƙiyama ba irin waɗannan shaidun ba ne. Mai hukunci, mai alƙalanci ran tashin alƙiyama ba irin wannan alƙalin ba ne da bai san zuciyarka ba, da sai an zo masa da shaida, shaida mai ƙarya, shaida mai magana, shaidar da za ta iya yin abin da ba daidai ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fi kowa alƙalanci, shi kuma ba a ƙarya a gabansa a ce bai gane ba, domin ya san komai, ya san abin da zuciyarka take jujjuyawa, in magana ce tun kafin ka yi, in aiki ne tun kafin ka yi, niyyar da kake da ita da tsare-tsaren da kake da shi, ko da na shekara nawa ne a cikin rayuwarka, to Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin nan tun kafin ka aikata. Ashe kenan, babu ran da bawan Allah zai wa Allah wayo. In ka yi wa alƙalin duniya wayo, ka yi wa mai shugabancin duniya wayo, to ran tashin alƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala kai tun a duniya ɗin ma Allah ba a yi masa wayo, ba a fita daga tsarinsa. Shi yasa a wata ayar yake gaya mana ran tashin alƙiyama, wannan bakin da ya saba ƙarya sai a rufe shi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A yau wato ran tashin alƙiyama za mu rufe a doɗe bakin, bakin da ya saba ƙarya, bakin da ya saba giba, bakin da yake shaida zur, bakin da zai faɗi wata kalma zuciyarsa kuma ba wannan kalma ce a ciki ba, wannan bakin sai a rufe shi, sai hannaye su yi magana. Allah da ya baiwa baki damar yi magana a duniya, to shi zai ba wa hannu damar yi magana ran tashin alƙiyama. Haka nan kuma ƙafafu za su ba da shaida da abin da su bayin Allah suke aikatawa, suka tsorace shi na aikin da suka aikata a duniya. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga yin abin da ba daidai ba, har mu rasa abin da za mu ce ran tashin alƙiyama. To Allah ba haka yake ba irin alƙalan duniya. Kuma mafi girman shaida da ya fi kowa me ake yi shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, domin kuwa ya san abin da zuciya take kai kawo a kansa. Kuma babu wani bawa da zai furuci ya faɗi wata kalma sai face Allah ya kiyaye, ya san da ita a ina aka faɗa, wannan lokaci aka faɗa, da waye da waye suka faɗa, a gindin wacce bishiya aka faɗa, a kan wannan teburi aka faɗa, duk Allah ya sani. Kuma an rubuta wannan abin, kuma ran tashin alƙiyama haka za a bijiro shi a tambayi mutum. Shi ko harshe shi jakada ne na zuciya, shi ke aiko saƙo, ko shi ake aikowa da saƙon abin da ke cikin zuciya, shi ne mai fassara abin da zuciya take faɗi, kuma shi ne dalili. Ga shi dai ɗan ƙanƙani a jikin gaɓaɓɓen ɗan adam ma baki ba shi ne mafi girma ba, akwai abubuwan da suka fi shi girma, amma kuma haɗarinsa ya fi kowanne girma, haɗarinsa ya fi kowanne girma. Da harshe ake magana, in an yi maganan nan za a iya samun tsina, mutum ya faɗi la ilaha illallah ya yadda da ita, ya faɗi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da ita, ya karanta alqur'ani, ya faɗi gaskiya, ya yi adalci, ya yi abin da yake daidai, duk da harshensa Allah maɗauki ya bashi aljanna. Mutum da bakinsa kuma zai ƙarya, zai annamimanci, zai yi giba, zai shaida zur, zai zagi wani, zai ci mutunci, ya danƙwala ashar, duka wannan shi kuma sababi ne na shiga wuta, Allah ya tsare mu. Ga shi wannan abu da Allah ya halitta tare da mu, wato harshe, ɗan ƙanƙani hatsarinsa mai girma, kuma a cikin gaɓuɓɓen jikin ɗan adam gaba ɗaya babu wanda ya fi saɓan Allah irin harshe, babu wanda ya kai harshe saɓan Allah. Da za ka lissafa abubuwan da ake saɓa Allah da su, saɓan da ake yi da harshe
ya fi kowane sako yawa in an kalli adadi, domin za a iya kafirci da harshe, za a iya shirka da harshe, za a iya zagi da harshe, duk wani sako da ake faɗi za a iya da harshe, za a iya faɗin sa da baki, zina za a iya faɗin ta da baki, cin mutunci da baki. Don haka ashe wajibi ne akan kowanne daga cikin mu ya kiyaye wannan harshe, ya kula da wannan gaba, gabar da za ta iya kai shi ga wuta, gabar da kuma in yi sa'a Allah ya bashi gandakatar ya zama ita ce sababin sa na shiga aljanna. Shi harshe wata aya ce, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicce ta, kuma sannan gashi guda ɗaya ne, ma'ana harshe ɗaya ne Allah ya baiwa kowa, duk daga cikin mu kowa ka duba shi zaka harshensa kwaya ɗaya ne, amma maganar da mutum zai iya yi da wannan harshen Allah ya yi yawa da ita. A babin faɗin alheri akwai abubuwa da yawa da mutum zai faɗa, a babin faɗin sharri shi ma akwai abubuwan da mutum zai faɗa da yawa, sannan ga yarika yare da yawa za a yi da harshe, amma harshen nan fa guda ɗaya ne, kamar da Allah maɗaukaki yake cewa wa min ayatihi khalqus samawati wal ard, daga cikin ayoyin Allah akwai halittar sammai da ƙasa, wahtilafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma sassabawar da kuke da shi a harsunanku da kuma launinku. Ga harshe kowa a bakinsa ɗaya ne, amma wani in yana yare wani bai ji ba, idan mai Hausa yana yi mai Turanci bai ji ba, mai Yarbanci yana yi mai Ibo bai ji ba. Haka nan wannan yare Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu ba don mu yi alfahari da juna ba, a'a, don mu san cewa wannan aya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sannan mu bi dokokin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da za mu yi da wannan baiwa da ya mana ta harshe. Haka nan daga cikin ayoyin Allah a cikinmu ya sanya mu launi daban-daban, wani fari ne, wani baki, wani dogo, wani gajere, duk wannan aya ce ta Allah ba don a nuna fari ya fi baki ba, ba don a nuna baki ya fi fari ba, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, babu wani falala ko wata falala da Balarabe yake da ita akan wanda ba Balarabe ba, babu wata falala da wanda ba Balarabe yake da ita akan Balarabe, babu wata falala da baki yake da ita akan fari, babu wata falala da fari yake da ita akan baki. Abinda ake lura da shi ta hanyar tsina don Allah ran tashin alkiyama ita ce zuciyar nan menene a ciki, wanda ya imani ya tsina, wanda ba shi da imani ba shi da tsira, ko dan wane ne shi. Allah subhanahu wa ta'ala tsare mu. Ya ku bayin Allah mu sani har yanzu shi harshe kofa ce babba zuwa wuta, yana sababi zuwa wuta, kamar da sayyidina Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yace ka kiyaye wannan in ina harshen sa, shine sai yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Rasulullah, wannan maganganun da muke yi, mu kutsa mu faɗi kaza, mu kutsa mu faɗi kaza, ashe ana kama mu da su, ashe za a kama mutum da abin da bakin sa yake faɗi harshen sa ya furuci da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace masa, kai can ku kuwa ya Mu'adh, yanzu ashe akwai abin da yake dirme, yake dirmusa mutane a cikin wutar jahannama in ba harshen su ba, ma'ana abubuwan da harshen su ya girba, akwai abin da ke sa mutum ya shiga wuta in ba wannan harshen ba, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana babu abin da ke angiza mutum ya dirme ya shi a cikin wuta irin harshe. Da harshe za ka yi irin waɗannan abubuwan saƙon Allah wanda mutum zai cancanci shiga wuta. Muna roƙon Allah maɗauki ya tsare mu. Kuma har yanzu a gefe guda shi harshe sababi ne har yanzu ko ƙofa ce ta shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah, bawa zai yi furuci da wata kalma, kalmar da take ta yardar Allah ce, shi bai ma ɗauke ta da muhimmanci ba, shi ne ma'ana la yulqilaha bala, bai ɗauki cewa ya faɗi wani abu ba, amma saboda kyakkyawan niyyarsa ya faɗi kalmar da yarfa'uhu Allahu biha darajatin, da ita sai Allah ya ɗaukaka shi daraja, daraja mai yawa, zai zikiri, zai istighfari, zai tuba, zai yi gaskiya, an kira shi shaida, kana nan aka yi abu kaza ce eh, me ya faru, ya ce kaza ne ya faru, ya fita a jikinsa bai ji komai ba, an tambaye shi menene hukuncin kaza, ya faɗa
bai ji komai a jikinsa ba alhali ko wannan abin saboda samun yardar Allah da yayi sai Allah ya daukaka masa daraja a cikin aljanna Allah ya daukaka mana daraja wani bawan kuma zai bude bakinsa ya furuci da wata kalma yana tsammanin dan wani abu ne dan kankane kaman ba ta da muhimmanci amma ya fade ta ko ta babin izgili ko ta babin wasa yana wasa da abokinsa sai ya fadi wata kalma ya tsammani kamar ba komai alhali ko wannan kalmar sai ta sa adimi ya shi tafiyar shekara 70 a cikin wutar jahannam shi ya dauka abun wasa ne ko ba komai amma saboda niyyar da take zuciyarsa da kuma abin da ya fada ya dauka abun wasa ne ku duba ku ga mutanen da Allah subhanahu wataala ya tona musu asiri asirin yakin tabuka ana dawowa daga yakin tabuka wasu daga cikin munafikai suke cewa muku in ana zancen gurzaye ko kuma kai mutane masu tsoro da yawan surutu ba mu taɓa ganin irin waɗannan sahabban ba munafikai ne wani munafiki ne ya faɗi wannan ana dawowa daga yakin tabuka sai wani bawan Allah ya ji sai ya ce shi ko in ya zo sai ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan munafiki yana cewa sahabban nan qurra'un nan makaranta alqur'ani ba wanda ya kai su tsoro idan aka zo yaki ba kuma wanda ya kai su fadin abin da zuciyarsu ba haka bane sai wani yace zai zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wurin manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya samu har Allah yayi wahayi ya gaya masa a cikin wannan abin da aka saukar an saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce ya ce musu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum shin da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah za ku rika izgilanci Allah sai ce kun kafirta bayan imaninku ba za a karbi uzurinku ba wannan mun taba magana akan wannan akan izgilanci ga addini kaga mutum zai faɗi wata kalma shi a ganin sa kaman ba komai ai dan karamin abu ne sai izgilanci ga wani mai addini ko izgilanci da yaro karami ko izgilanci ga wani abu ko ya faɗi da kalma ko da bata izgilanci ba alhali ko Allah baya son wannan kalmar to sai ta zama masa sababin shiga wutar jahannama Allah ya sauke da yare da kuma magana ba su ne kadai bambancin da yake tsakanin dan adam da sauran dabbobi ba a'a kowace dabba tana da yarenta da yawa muna faɗin cewa ɗan adam shi kaɗai ne mai magana ƙur'ani ya nuna mana ba haka ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu Allah ne yake gaya mana wa in min shay'in ai babu wani abu sai face yana tasbihi da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala game da yabon ubangijinsa sai dai Allah ya ce walakin la tafqahuna amma ku ba kwa fahimtar tasbihahum tasbihin da waɗannan halittu suke don haka dukkan abin da kake gani a duniya Allah ya halice shi wallahi yana tasbihi don haka kai ne za ka yi wa kanka hasara a matsayinka na ɗan adam ka zauna baka tasbihi baka neman gafara baka aikin da Allah zai gafarta maka ta hanyarsa amma kare yana tasbihi jaki yana tasbihi komai ƙasƙancin dabba da Allah ya halitta to tana tasbihi ga Allah duk abin da kake tsammani Allah ya halice shi da wanda ka sani da wanda baka sani ba to Allah ya ga mana cewa wannan abin yana tasbihi mu ne ba ma fahimtar tasbihin da suke yi Allah madauki ya ga mana ai a cikin bayin Allah ya zabi wasu ya ji yadda su irin wannan maganar da wasu halitta suke yi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam Allah ya ba mu labari a cikin alqur'ani wa hushira li sulaimana junuduhu min aljinn wal ins wattayr fa hum yuzaun حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون الله نكي بامو لباري دنجل دا النبو سليمان ينا تفيا الله يتعالى مسا دا الجنو دا متاني دا سنس اي دك النبو سليمان زي ايه مسو مدنة كما ذاسي مدنة زيجي كي وانا جيكي كذا كي وانا داو زولاء نم kar kai kaza haka annabi Sulaiman Allah ya bashi wannan damar a cikin mulki kuma har yau ki Allah ya ce kada a bai wani mulki irin wannan Allah kuma ya karba babu wani mai mulkin da zai kai ga irin wannan samun damar
da za a ce an bashi aljan, an bashi dan adam, an bashi tsuntsu, an bashi dabbobi, su yi magana ya ji, ya yi magana su ji, ya ba su umarni su bi, ya kuma hana su kuma su hannu. Sai annabi Sulaiman Allah ya bashi wannan a cikin abin da suke. Sai Allah ya je ko masa jin wata magana, tururuwa tana magana ko kiyashi cewa ya ku taron tururuwa, wata daga cikinsu tana cewa ku yi sauri ku koma ramin ku ku buya, domin kada annabi Sulaiman da shi da rundunarsa su tattake ku alhali ba su sani ba. Sai Allah madaukaki ya sako wannan maganar ya sa masa ya ji. Wannan kun ga dalili ne akan cewa dabbobi na magana, kwari na magana, a tsakaninsu suna jin junansu. In kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya hore na wani kamar da ya hore annabi Sulaiman, ga shi ya hore masa, shi ya ji abin da suke faɗi. Don haka su suna tasbihi, ba su zauna suna saɓan Allah da maganarsu ba. Don me kai kuma Allah ya hore maka harshe, harshen da aka ce kai istighfari, harshen da zaka tuba, harshen da zaka karanta alkur'ani, harshen da zaka faɗi gaskiya, sai kai amfani da shi ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, kai gibar wannan, kai zagi wani rabansa da karanta alkur'ani mahammanta, rabansa da kai dauki alkur'ani ya bude ya karanta qur'anin da Allah madaukaki ko manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam ya ga mana, duk mutumin da ya karanta harafi ɗaya na alkur'ani yana da lada goma. Amma wani zai wayi gari gaba ɗayan sa in ba Fatiha da ya karanta ba, Fatiha da surar da ya yi a cikin sallah bai karanta alkur'ani ba. Ka ganshi da ya dauki qur'ani yana karantawa, kila ma sai abokansa su ne masa izgili, to yo ustazu aka zama, wai abun mamaki ne musulmi ya dauki alkur'ani amma zai je daba, zai zauna akan dakali su zauna su yi hira su ci mutuncin wannan su zagi wannan, wannan mata ta wuce a yi da ita, wannan mutum ya wuce a yi da shi, amma kuma ga qur'ani ba a karanta ba, ga istighfari babu, ga hailala babu, babu salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, magana mafi kyau kuma mafi girma mafi karimci ita ce maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle a ce yadda Allah ya girmama maganarsa, to mu ma mu girmama ta, mu rika karantawa. Ya zama cewa babu wani abu da mutum zai yi na bautar Allah da lafazi da harshensa idan ya karanta alkur'ani, babu kuma abin da mutum zai ji da ya fi komai alheri idan ya saurari alkur'ani. Duk wani lafazi da mutum zai ji a duniya wallahi bai kai alkur'ani daɗin ji ba. Duk wata waka da zaka sa ka rika saurarenta to bata kai alkur'ani daɗi ba. Matsalar ita ce kai din ka ki karatu baka san ma ma'anar alkur'ani ba. Babu hasara irin a ce ga musulmi mai la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bakinsa da zuciyarsa, amma Allah na magana bai san abin da Allah ke cewa ba. Wallahi akwai abin takeici ya ɗan uwan musulmi, wajibi ne mutum ya tashi yayi karatu, ya nemi karatun addini, ya san me Allah yake cewa a cikin alkur'ani. Magabatan mu can a baya har suna jin daɗin in suna sauraron alkur'ani su ce yau ni ba zan yi wata magana ba ma sai da aya, ma'ana duk abin da zan faɗa aya kawai zan faɗa, in ba haka ba na yi shuru da baki da. To yanzu Allah wanda bai san ayar ba zai iya wannan? Wata kissa da ta faru tsakanin Abdullahi ibn Mubarak da wata mata, malami sun ambace ta a cikin kissarsa, ya haɗu da ita zai tafi Madina daga Makka, sai yake tambayarta wace ce ita. Da gabaɗaya sai da suka yi magana ta wajen minti goma, a wannan tsayuwa da suka yi bata bashi amsa da magana irin tasa ba, sai da Qur'ani take bashi amsa, tana iktibasi in yace kaza ta kawo kaza. Wannan irin abun yana nuna cewa mutum ya saba da alkur'ani, kuma shine mafificin zancen da bawan Allah zai yi a rayuwarsa. Allah taimake mu ya tabbatar da mu akan san alkur'ani da kuma furuci da shi da saurarensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baitil kharib, mutumin da babu komai a kirjinsa na alqurani yace to kamar kango yake. Duk mutumin da bai haddace komai na alqurani ba haka yake kawai, to annabi sallallahu alaihi wasallam yace kamar kango, gidan da ba komai kuma rusasshe, gidan da ba komai kuma a rushe wanda ba shi da amfani. To haka mutum yake idan ya zauna baya karanta alqurani kuma baya sauraron alkur'ani, bai san kuma me alkur'ani ke cewa ba. Ya ku bayin Allah,
menene fa'idar da mutum zai samu idan yayi magana ta gaskiya da furuci da bakin sa da harshen sa? Babban abin da mutum zai samu istiqama akan gaskiya, ya samu tabbatuwa da miƙewa akan gaskiya da fadin gaskiya da amfani da gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaiika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lalle waɗanda suka ce rabbuna Allah, ubangijinmu shine Allah, abin bautarmu shine Allah, mahaliccinmu shine Allah, thumma istaqamu sannan suka dawwama suka dore suka doge suka tabbata akan hanya madaidaiciya, to tatanazzalu alaihim almalaikatu, mala'iku suna sauka akan su. Malamai suna fassara wannan cewa ran tashin ran da mutuwa ta zo musu, idan mutum ya dawwama akan fadin gaskiya bakinsa baya ƙarya, to ran da ya zo mutuwa Allah na sako da mala'iku, mala'iku za su zage shi ba iya na mutuwa ba, za su zo masa suna ce masa alla takhafu wa la tahzanu, karka ji tsoron abin da zai same ka nan gaba, ba komai, ka kwantar da hankalinka. Ma'ana kamar ya ce inda zaka tafi lahira kenan, to wurin dadi ne, dadi zaka samu. Wa la tahzanu, kada kuma kai bakin ciki akan abin da ka bari a baya, ayyukan da kai Allah madaukaki zai kintsa maka su, kuma za a gafarta maka laifuffukanka. Wa abshiru bil janna, kuma mune muku bishara da aljanna, allati kuntum tu'adun, wanda kuka kasance ane muku alƙawarin samunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan aya sai ya ce qad qalaha nasun thumma kafara aktharuhum faman qalaha hatta yamut faqad istaqama alaiha. Wasu mutane sun faɗi wannan amma suka kafirta, to duk mutumin da ya faɗi wannan kalma yace inna, yace rabbi Allah, ubangiji na shine Allah, kamar mutum ya tabbata da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sannan kuma ya tsaya akan hakan har zuwa ƙarshen rayuwarsa, to wannan shine ya samu istiqama, kuma shine wanda wannan mala'iku za su zo masa da irin wannan wato bushara, cewa an masa bushara da aljanna. Babu bushara da ta kai ai maka bushara da aljanna. Menene kuma tasirin mutum ya faɗi kalma, kalmar da take ta gaskiya? Tasirin kalmar gaskiya kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina wata rana, sai wani daga cikin mushrikai bayan ya ji maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ce da shi wallahi ma huwa bi wajhi kadhabin wala bi sauti kadhab. Wani mutumin ne fa ba musulmi ba, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya karanta alqur'ani, sai ya ce wannan fuskar wallahi ba ta makaryaci ba ce, kuma wannan sautin ba na makaryaci ba ne. Ma'ana me wannan sautin ba mai ƙarya ba ne, kuma fuskar nan daga ganinta ta mai gaskiya ce. To ku bayin Allah, duk mutumin da ya saba ya amfani da harshensa ya faɗi gaskiya baya ƙarya, to gaskiyar nan tana bayyana a fuskarsa, ana ganinta duk inda ya je daga ganinsa. Ai kun san mutane suna da tasu irin firasar, wani mutum kana ganinsa zaka ce kai wani akwai alamun mutumin kirki tare da shi. Menene me yasa musu wannan? To fadin gaskiya yana sa maka wannan alama. In kana son daga an ganka a ga alamar mutumin kirki, to bakinka ka ne faɗi abin da ba daidai ba, ko za a takura maka, ko za a yi maka duka, ko za a yi maka menene, gaskiyar nan ita ce lafazinka. Kuma in ka saba da ita baka jin tsoron komai, zaka faɗi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, kuma Allah zai maka tattali na wato alheri mai yawa. Allah ya mana tattalin alheri mai yawa. Abdullahi dan Abbas kafin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sa'ala Allah ash-shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Duk mutumin da saboda gaskiyar nufinsa ya roki Allah ya ce ya Allah ka sa in mutu shahidi, to in ya faɗi wannan abin da gaskiyar nufi wallahi ko da akan gadansa ya mutu ba a filin yaƙi ba, to Allah zai kai shi matsayin shahidai. Saboda me? Saboda gaskiyar nufi da Allah madaukaki ya sani. Ya ku bayin Allah, mu zama masu gaskiyar nufi, kada mu zama mutanen da bakinsu daban zuciyarsu daban. Allah ba san irin wannan mutanen. Ko wajen mu'amala da mutum yake yi, ai mutum yana tsoron mutumin da ake ce ma zulmu jahani. Zulmu jahani shine wanda zai zo maka yana tare da kai da bakinsa, amma zuciyarsa bata tare da kai, ya tafi gurin wancan kuma yace zuciyarsa yace yana tare da shi, alhali shi ma zuciyar ba tare da shi yake ba. Allah baya son wannan,
kamar da dan adam ma baya san wannan don haka bawan Allah kai kokari kai tarbiyar kanka da zuciyarka da harshenka akan fadin gaskiya kada ka bari a ce an maka shaida da cewa kai ne fadin ƙarya ne wani bawan Allah daga cikin sarakunan kafirai ba musulmi bane yace shi girman kai ne yasa ba zai ƙarya ba ma'ana shi yana jin babu wani dan adam a duniya da girmansa ko tsoransa zai sa yayi ƙarya saboda shi yana ji da kansa to kun ga wannan yana yin gaskiya amma ba gaskiya da zai samu lada ba ta hanyar girman kai ne to dan me kai kuma wanda ka yadda babu ko babu mai wanda zai cancanta abauta masa sai Allah ba mai aljanna sai Allah ba mai wuta sai Allah dan me kai kuma zai zama cewa a zuciyarka kana ƙarya ka faɗi kalmar da ba haka take ba wani ma yaro ƙarami zai yi ƙarya wani yaro matarsa ƙarya wani yaro shugabansa ƙarya yaron gidanka kai masa ƙarya ina amfani mutunci ya zube ya kamata kar mu saba da ƙarya mu yi watsi da ƙarya harshen mu ya zama kullum abin da muke faɗi shine gaskiya saboda lokaci ya ƙure dole mu tsaya a nan wani lokacin in Allah subhanahu wa ta'ala ya sare ma ƙarasa magana akan falalar faɗin gaskiya da amfani da harshe wajen abin da ya kamata اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين أعلمنا وقعنك ka tabbatar da harshen mu akan gaskiya akan fadin gaskiya akan yadda da gaskiya kada mu bude bakin mu mai amfani da shi wajen sabanka ya Allah ka tsare mana harshen mu daga fadin ƙarya daga annamimanci daga fadin abin da yake sakamakon hasada ne daga cin mutuncin mutane daga gibar mutane ya Allah ka taimake mu mu tsaya akan fadin gaskiya da aiki da gaskiya in mun ga abin da ba daidai ba mu fadi gaskiya Allah ka taimake mu akan tsayawa kuma akan gaskiya dukkan abin da zai gusar da mu daga kan gaskiya ya Allah ka kade shi kada ya tinkare mu ya Allah kai muke roƙo ka ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu wannan jiha ta mu kuma Allah ka ƙara mata albarka sabon shugaban jiha da muka samu Allah ka taimake shi akan yin abin da ke daidai wanda kuma ya gama aikin sa shi ma Allah ka saka masa da alherin abin da ya yi wannan jiha Allah kuma ka hada kanmu baki daya ya zama manufar mu shine mu ba da gudunmuwa wajen yin abin da yake ya kamata mu haɓaka wannan jiha tamu ta hanyar haɗin kai da son juna duk abin da zai amfane mu Allah tabbatar mana da shi duk abin da zai cuce mu Allah kaɗai mana shi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad.